Ga da ilimi Amadu Ganya bayan ilimin yana da natsuwa. Ga wani ya ilimi babu hankali kuma ga ilimin babu natsuwa aka kiran shi daktar ya amsa wai zai yi tiyata asibiti ya fede mutum bai haɗa shi ba. A nan aka bashi da gawa rigingine. Bashi da gawa rigingine. Sai ga 'yan sanda za su bincike. Faɗi suke ga gawa nan babu mai ita. Ga gawa nan babu mai ita. Ga 'yan sanda za su bincike. Sun bashi wurin ba su ishe shi ba. Yau ashe kafin su iso ya sake wuri. Liman shiru ya sake wurin ya canza gari.